Aro ku yan uwa na Hausawa, barkamu da kasancewa a cikin shirin al'adu ba abin yasarwa ba ne. Al'adar mu ita ce ginshiƙi da tushe na kowace al'umma, musamman mu Hausawa. Al'adun mu sun haɗa da tarbiyya, gaisuwan aure, bikin suna da kuma kyawawan ɗabi'u da muka gada tun iyayenmu da kakanninmu. Su suke bayyana asalin mu da mutuncin mu. Al'adar mu na kare asalin mu da mutunci, tana koyar da mu yadda za mu girmama manya, mu kuma zauna lafiya da juna. Gaisuwa kamar ina kwana da kuma barka da zuwa suna daga cikin manyan al'adun mu kyawawa. A yau wasu matasa suna kaucewa al'adun mu, suna bin halaye na ƙetare, wanda hakan ke haifar da matsaloli kamar rashin tarbiyya, rashin kunya da kuma rushewar zamantakewa. Yanke al'ada yana nufin yanke tushen rayuwar mu. Duk da cigaban zamani ba za mu iya watsi da al'adun mu. Muna iya amfani da harshen Hausa a makarantun mu, muna amfani da kayan gargajiya tare da sababbin salo, da kuma yaɗa matasa muhimmancin al'ada ta hanyar waƙa da tatsuniya da kiɗe-kiɗe. Kira ga matasa, matasa su kasance masu alfahari da al'adu, su zama jakadu ta hanyar kare harshen Hausa da kyawawan halayya. Kada mu bari kwaikwayo daga wajen waɗansu ya ɓata mana rayuwa. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni Hasina Hassan 'yar Hausa hakikan Hausa. Idan wannan bidiyon nawa yana muku daɗi, ku yi min sharing, ku yi min liking, ku yi following ɗina. Na gode.